Kafi gwamna yana cikin wani matsanancin hali da yake buƙatar addu'ar kuma soyansa. Gare cikakken bayani. Dattijan jarumin Umar Yahaya Malumfashi da aka fi sani da Kafi gwamna a cikin shiri mai dogon zango na kwana 90. An samu ɗaukewar fuskar wannan jarumi a shirin da yake taka rawa na kwana 90 din, yayin da kwanakin nan aka gaba a ganin fuskarsa a cikin wannan shiri, kamar yadda kuma yake kan gaba a taka rawa a wannan shiri. Ganin sabanin haka a yanzu, ganin cewa ba a ganin fuskar tasa, mutane ke son jin ba a kan lamarin me yake faru da wannan bawan Allah da kuma yanzu ba a samun ganin fuskar shi a cikin wannan shiri mai dogon zango. To dai jarumin da ake lakabi da Kafi gwamnan ya gama da wata matsananciyar rashin lafiya ne da ya fara kwanciya a gida, har ta kai gaba zai yiwu ba sai da aka garzaya da shi ya zuwa asibiti. A yayin da mutane da dama da suka samu ziyartarsa sun ce wasu ma da ya je ba su san yana kansu ba. Don haka masu bibiyar mu da sauraron mu muke roƙon addu'a ku ga wannan bawan Allah, domin Allah ya bashi lafiya kuma Allah ya sanya wannan rashin lafiya ya zama kafara gare shi, kuma Allah ya tashi kafaɗinsa. Mutane da dama a masana'antar Kannywood din sun ziyarce shi kuma sun ji har ganin asibitin, yayin da wasu suke taimaka mai da addu'o'i da abin da ya kamata da ma sauransu. Jarumin da ya kamar da kuka sani kaɗan daga cikin tarihin rayuwarsa, ya yi gwagwarmaya kafin ya samu damar shigawa fina-finai yana cikin masana'antar Kannywood din nan, yayin da yana daga cikin jaruman da suka shiga fina-finai tun a shekarun da suka gabata masu daɗewa. Sanar daga cikin jaruman da ake ji da su a manya-manya kuma da tije a cikin masana'antar ta Kannywood, yayin da suke nuna ƙwarewarsu ta hanyar nuna acting da dukkan ɗabi'un da aka nuna su fito, ana so su fito kuma sukan iya bakin ƙoƙarinsu domin su ga sun fito a cikin ɗabi'u. Da haka mai sauraro, muna roƙonka da akai ma ka tashi da addu'a a bisa abin da ya faru da shi, kuma Allah ya tashi kafaɗinsa. A wani ɗan gajeren bidiyo nan mun sanya maka shi ka kalla domin ka tabbatar da haka mai sauraro. Assalamu alaikum, barkanku dai masu bibiyar mu da sauraron mu a cikin wannan channel tamu mai albarka. A gurguje dai kamar yadda muka yi muku bayani, za mu dan ƙara dogon bayani kan wannan batu da muka yi muku na wannan sirrin jarumi kuma tsoho a masana'antar Kannywood, ma'ana Yahaya Umar Malumfashi, wanda aka fi sani da Kafi gwamna a cikin shiri mai dogon zango na kwana 90. Kamar da yadda kuka sani mai sauraro, wannan bawan Allah a halin yanzu yana kanikaye na rashin lafiya kuma yana buƙatar addu'ar ku a matsayin ku na masoyansa. Bisa ganin dalilan kwana biyu za ku ga ba ku ganin fuskarsa a cikin wannan shiri mai dogon zango na kwana 90, ma'ana baya fitowa. To ga dai cikakken dalilin mu kawo muku. Ba shi da lafiya, rashin lafiyan ta kai ga har an kwantar da shi a asibiti kuma yana buƙatar addu'ar ku a halin yanzu. Asibiti mai tarihi kuma mai zangon zango na nan jihar Kano, wanda aka fi sani da Aminu Kano, shine aka kwantar da shi a cikin wannan asibiti kuma yana buƙatar addu'ar ku ga dukkan wani musulmi baki ɗaya da faɗin Najeriya. Mun gode da jimirin bibiyar ku na yau da kullum a wannan channel tamu. Ku daure ku danna mana subscribing, sannan ku cika da alamar ƙararrawa saboda samun bidiyoyi makamantan waɗannan da zarar mun ɗaura.